ana shagali sun fi kyau da mai dan kwaliya. Kara in ana bikin dan dangi a barwa mata nan bangaren ku sun zama koliya. Abu dai yayi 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 yayi. Maza ku yi layi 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 layi. Ku yi rawa har da juyi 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 juyi. Yau ranar bikin farar kaza dole za a bar balbela ta warwasa ba coge.